Assalamu alaikum, barka da dawowa. So a wannan darasi zan gwada fahimtarka ne. Idan tabbas kin yi ko ka yi lesson da aka ce ka yi jiya, to za ka samu ka ci dama ta ci gaba da karatu zuwa ga class ɗin gaba. Amma idan har ka faɗi ko da kalma ɗaya ce ka kasa faɗa, to sai ka koma baya, ka ƙara kallon wannan videos, ka rubuta, ka tabbatar ka haddace su sannan za ka dawo ka ƙara yin practice. Yanzu zan rubuta kalmomi ne, duk wadda na rubuta ina so ka faɗa min sunanta. Masha Allah, idan har waɗannan kalmomi da na rubuta ka faɗi daga farkonsu har zuwa ƙarshe, to congratulations, za ka iya ci gaba zuwa lesson na biyu.